يهدني فيه ومر لياليه. توسي الله تعالى ايو اوانن آية كي نونا منا سوانيني حقيقة مؤمنين غسكيا. الله تعالى تي إنما المؤمنون للي مؤمنين ما سككين إيماني الذين آمنوا بالله سوني ودسكي إيماني دا الله ورسوله دا منزان الله صلى الله عليه وسلم. فهذا هريو الله تعالى ينا ميمت إيماني دا شي سعدنا ينا ميمت إيماني دا منزان الله صلى الله عليه وسلم. Damar rukunan imani guda shida ne. Mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da manzanni, ya yi imani da littafai, ya yi imani da ranar ƙarshe, sannan ya yi imani da ƙaddara, alkhairinsa ko kuma sharrinsa, kamar yadda ya zo a hadisin Jibril alayhi salatu wassalam lokacin da yake tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya bashi labarin imani. To malamai suka ce idan an zo kan manzanni za a yi imani da su gabaki ɗayansu jumlatan, sa'annan za a yi biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a keɓance. Idan an zo kan littafai za a yi imani dukkan littafin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar, irin su At-Taura, irin su Injila, amma kuma za a yi koyi, za a bi umarni da hani wanda yake a cikin Al-Qur'ani mai girma a keɓance. Wa'ancan kuma za a yi imani da su a dunkule cewa Allah ya turo annabawa da su. Wannan ke nuna musulunci addini ne wadda ya yadda ya ma yi imani cewa an turo wasu annabawa kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma dole musulmi ya yi imani da wa'annan annabawan, ya kuma yi imani an saukar masu da littafi. Wannan ke tabbatar da addinin musulunci ya game sauran addinai ya yi imani da su. Shi yasa Annabi Isa alayhi salatu wassalam annabinmu ne, kuma Injila da aka saukar mashi littafinmu ne, Annabi Musa annabinmu ne, littafin da aka saukar mashi At-Taura littafinmu ne, Annabi Dawud annabinmu ne, Zabura da aka saukar mashi littafinmu ne, haka nan dukkan annabawa namu ne gabaki ɗaya, ba bambanci tsakaninsu. Allah tabaraka wa ta'ala yace la nufarriqu baina rusul, ba mu bambanta tsakanin ahadin min rusul, ba mu bambanta tsakanin ɗaya daga cikin annaba. La nufarriqu baina ahadin min rusul, dukkan annabawa wanda suka Allah turo ba mu bambanta tsakaninsu, dukkan su namu ne, mun yi imani da su. To amma zaka samu da yawa ana maimaita annabawa sun daban, saboda me? Saboda shi aka ce mu yi koyi da shi, su kuma mu yi imani da su. Littafin da aka bashi mu yi biyayya ga wannan littafin da hani ko bari, amma su wa'ancan littafin mu yadda an saukar da su. To shi yasa Allah ta'ala ce mu'minai kawai su ne wanda suka yi imani da Allah, sa'annan suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kanu ma'ahu, damirin zai koma kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan sahabbai suka kasance a tare da shi. Tunda mu yanzu ba mu da wannan damar kasancewa a tare da shi a hakika, idan suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan damirin hu ma'ahu zai koma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine aqrab mazkur a cikin ayan, shine abinda aka ambata na kurkusa da wannan jumla. Ala amrin jami'in, idan sahabbai suna tare da manzon Allah akan wani al'amari wadda al'amari ne wadda ya game kowa a cikin al'umma. Akwai al'amari wanda ya shafi mutum shi kadai, kuma al'amarin sayan abincin gidanka da tarbiyyar ƴaƴanka da biyan kuɗin makarantansu, duk al'amari ne wanda ya shafe ka kai a matsayinka na mai gida. Amma akwai al'amarin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya, kamar a wannan zamanin ka ce abin da ya shafi lantarki, kaga al'amari ne ai ba na mutum ɗaya ba, ko mutane ne da yawa ko kuma ƙasa gabaki ɗaya. Al'amarin da ya shafi wato ainihin mai wanda ake dora wa mota, al'amari ne na gabaki daya. To idan ana cikin al'amari wanda ya shafi jama'a gabaki daya, sahabbai suna tare da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba a yadda ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala yace bai yadda wani daga cikin jama'a yayi gaba gadi
ya bar wannan al'amarin na jama'a yayi tafiyarsa ba a yadda ba. Allah ta'ala ce wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu, ba a yadda su tafi ba. In ana majalisa ana tattauna al'amura na al'umma gabaki daya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana jagorancin wannan zaman, kada wani ya dai kuta ba tare da ya nemi hatta yasta'zinuhu, hatta yasta'zinu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai wanda yake wajen ya ce ya Rasulullah ai min uzuri, matata wani abu ya faru ko dana wani ya faru ko kuma mun yi alkawari da wani adidai wannan lokacin sa'an nan ya fita, ba a yadda shi ya sulale ya fita. To wannan kiyasin zai ci gaba akan dukkan jagoranci na al'umma. Idan da za a ce yanzu ana zaune da minista na Abuja, manya-manyan mutane, ana tattauna yaya za a samu zaman lafiya, yaya za a samu saukin wahala, yaya za a gyara hanyoyi, yaya za a samu wuta wanda ya tabarbare a yanzu da yawa, to kada wani ya fita. Sai ya ce yana neman izini, an mishi izini. Kiyasi akan jagorancin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma ladabi na bin shugaba. Ki samu a musulunci akwai shugabanci kuma akwai biyayya ga jagoranci. Sai mutum ya nemi izini, ba kuma neman izinin kadai ba, sai an bashi izinin cewa to lalle an yadda mashi. Duk da wannan aya yana bayani ne kai tsaye akan shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce innal ladhina yasta'dhinunaka, lalle wa'adda idan ana zauna a tare da su ana tattauna al'amura suna neman izininka, ula'ikal ladhina yu'minuna billahi wa rasuli, wa'annan sune suke imani da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya tacewa anan cewa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ne kai tsaye ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma rukuni ne babba a cikin rukunonin abin da ke tabbatar da imanin mutum. To idan mutum ya nemi izini, to shine yake nuna alaman yana da imani. Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'nihim, suka nemi wato ainin izini daga wajenka saboda wasu wato ainin al'amura nasu, wasu bukatu nasu, wasu sha'anin da ya shafe su su kadai, to sai Allah ta'ala ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'adhin liman shi'ta minhum, sai kai izini ga wanda ka so a cikin su, sai kai izini ga wanda ka so a cikin su. Bayan ka saurare shi ya kuma nemi wannan izinin, to wanda ka ga dama sai ka bashi izini, wanda baka ga dama ba ma'ana shine kar ka bashi izini. Al-mantuq anan, abinda Allah ta'ala ya fadi anan shine sai kai izini liman shi'ta minhum, ga wanda ka dama. To a cikin wannan ma'ana akwai adunkule kuma cewa kar ka ba ma wanda ka dama izini in ka so, wanda ka so ka ce ya tafi, wanda baka so ba ka ce a'a ya zauna. Domin can baya a tauba, idan mun tuna da kyau, lokacin da waɗansu suka zo suna neman izini a lokacin da za a je yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu izini, daga tambaya izini, daga tambaya izini, daga tambaya izini, ba ma dogon bincike izini, saboda saukin kai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da girman majama'a da rashin takura musu. Sai Allah ta'ala ya kwabe shi yace afallahu anka lima adinta lahu, an yafe maka amma me yasa ka dinga ba su izini haka kawai. Da mutum ya zo, daman yawanci munafakai ne, ba sa son su je yaƙin Tabuka saboda nisa da wahala. Saboda da mutum ya zo yana bayani sai ce je ka, Allah ta'ala ce a'a, amma saboda matsayinsa sanda aka yafe mashi kafin ma a tambaye shi me yasa yi. Afallahu anka lima adinta lahu, ya kamata ya zamanto ka musu izini wanda ba mu so ka musu wannan izinin ba, amma mun yafe maka. To kafin a gaya mai maganan ma aka ce an yafe mashi, amma me yasa ya haka? Manzo sun yana da matsayi babba a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, matsayinsa ba kankani ne ba. To saboda haka neman izini a wajen shugaba duk lokacin da ake tare cikin wani lamari a musulunce ɗabi'unmu ne, ɗabi'a ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke karantar da mu, ba akan shi manzo kadai ba, duk wanda aka ce shugaba ne to dole kai biya gare shi. Wannan shi ke faruwa a sallah kullun sau biyar na farilla. Idan shugaba yana gaba yana bada sallah, ba a yadda ka wuce shi.
baka bara gabanin shi, baka ruku'i, baka sujada, duk karantarwa ce ta biyayya ga jagoranci. Bai kamata a samu musulmi shi ke saba wa jagoranci ba, idan fa ana kan gaskiya ba alama ce ta imani ba. Shi sa malam gumi Allah ya kara masa rahama yace da wannan ayan, idan shugaba ya sanya haraji wa mutane saboda bukata, misali a ce ana cikin fari ko yunwa, sai shugaba ya ce duk wanda suke da kuɗi an buga musu haraji, an buga musu kaza su kawo saboda a tallafa ma jama'a, a tallafa ma ƙasa, a tallafa ma yanayin da ake ciki, wajibi ne su biyayya. Da wannan shi yasa ko ake buga haraji na shigowan kayayyaki na ƙasashe wanda yake daga waje, an yarda shugaba ya buga haraji cewa duk wanda zai shigo da kaya ya kawo abu kaza saboda a tallafa. Amma a musulunci wannan harajin da ake dora mutum ba wai yana nan bane saki babu kaidi kowane lokaci, kowane shekara, sai lokacin da bukatuwar abin ta taso sai a ce to daga yau duk mai shigo da kaza ya kawo kaza. Alaman imani ne kuma ya biyayya, alaman munafurci ne kuma yake, idan an kama shi kuma a hukunta shi. Amma idan ƙasa ta samu wato sauki, ta samu nutsuwa, ta samu dukiya mai yalwa, ba a dora mutum haraji idan zai shigo da kaya ƙasan musulmai. Hatta wanda ba dan ƙasan ba, idan yalwa ta arziki ta yawa a kyauta zai shigo da kaya ƙasan musulmai, yana musulmi. Amma duk lokacin da bukata ta taso, shugaba yana da haƙƙin ya buga wannan haraji. Allah tabaraka wa ta'ala yace kai izini ga wanda kaso a cikin su. Kuma abu na biyu, wastagfir lahum, ka neman musu gafara daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda neman gafara manzo sallallahu alaihi wasallam ga sahabbansa ya bambanta ga neman gafaran wanin su ga wanin su, saboda irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Abu Zar al-Ghifari yazo Madina da wa'anda suka musulunta a garin su Ghifar, manzo sallallahu alaihi wasallam yace da yace ka gane ne, yace na gane ka, ya faɗi sunansa, ya faɗi sunan garin sa, yace kuma ghafarallahu li Ghifar. Aka ce anan an gafarta mashi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya neman ma al-Ghifar gafara na musamman, kuma Allah ta'ala ya gafarta masa. Saboda shi addu'a saba irin addu'o'i bane na kowane irin gaba gari. Shi yasa munafikai Allah ya hana, Allah ya hana manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya musu sallah. Allah ta'ala ce kada ma ya tsaya akan kabarin su. Saboda me? Saboda addu'an da zai yi ba za a karba ba, saboda haka aka hana shi ma kada ya je. Addu'an manzo sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da kowane irin addu'a da wani zai yi da neman gafara. Sai Allah ta'ala ce ka nemi musu gafara. Shi yasa yawan sahabbai sun shiga cikin wato ainihin rahman Allah saboda kasancewar su tare da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba daidai bane mutum yana nan, yana Najeriya a yau inda ake yawan barna, ka dubi sahabi kawai ka faɗi magana yadda ka ga dama, yadda kake cikin barna a koda yaushe. Su da suka ga manzo sallallahu alaihi wasallam yayi hannu da su, yaci abinci a tare da su, yayi musu addu'a irin wannan, da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wastagfir lahumullah, ka neman musu gafara daga Allah ta'ala. Da wannan ka'idan na biyayya ga shugabanci, Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsan tawila. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah kai tsaye. Wannan babu wani wato ainin ja, duk abinda annabi sun ya faɗa sai abi. Wa ma atakumur rasul fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Duka suna nuna cewa abi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba wani sama, ba wani sama. To amma da aka zo kan shugaba, da yake duk wani shugaba idan ba shi ba yana iya kuskure, shi ba masumi bane. Duk shugaba da kake gani ɗaya ne daga cikin mu ya zama shugaba kamar mu, yana iya daidai, yana iya kuskure. Wa ulil amri minkum, sa'annan ku yi biyayya ga shugabanni wanda suke a cikin ku. To saboda Allah ta'ala ya san ana iya samun rauni na shugaba a matsayin sa na dan adam, kuma ba annabi bane, sai Allah ta'ala ce in aka samu sabani tsakanin ku da shugabanni,
kuna son kaza suna son kaza akai sabani fa intanazatun fi shay farduhu ila Allah war rasul sai ku maida al'amarin da kuka sabani da su zuwa ga mai Allah yace mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi domin anan ne za a iya taci al'amarin a gane waye mai gaskiya dan wani lokaci zaka samu mabiya suna tuhumar shugabanni ko an zalunce su ko an yi kaza ko an yi kaza su kuma shugabanni suna tuhumar mabiya da cewa ba sa biyayya sun ba da umurin ayi kaza ba ayi ba sun hana kaza ba a hannu ba to in aka samu irin wannan sabani sai a maida wannan sabanin ga Allah da manzansa domin a samu mafita amma haka din ba zai faru ba sai ga masu imani in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir maganan imani na biyayya ya sake dawowa idan kuna da imani da Allah da ranan karshe haka ya kamata zamantakewa ya kasance tsakanin mabiya da shugabanni biyayya in aka samu sabani to a maida al'amarin ga Allah da manzansa wannan shi ya dace shi yafi inna Allah lalle shi Allah gafurun Allah mai gafara ne rahimun Allah mai jin kai ne ga bayinsa Surah An-Nur verse 62 Allah the Most High now describes the qualities of the believers in terms of their obedience to Allah and his messenger sallallahu alaihi wasallam Allah says innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi the true believers are only those who believe in Allah and they equally believe in the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam these two are among the six articles of faith in accordance with the teaching of the hadith of Jibril alayhi salatu wasalam when he asked the prophet sallallahu alaihi wasallam fa akhbirni anil iman tell me o prophet of Allah concerning iman what does iman mean the messenger of Allah told him that iman is for one to believe in the oneness of Allah as the only one worthy of being worshipped then number 2 one should believe in the messengers of Allah then the scriptures the day of qiyamah the qadr and believe in also the angels these are the six things that the combination of which gives you iman so whoever believes in these things he is a believer all the messengers who came before the prophet sallallahu alaihi wasallam must be accepted and believed in by every muslim however from whom do you take model who do you follow in order to worship allah you only follow the prophet sallallahu alaihi wasallam all other messengers we believe in them that they came from allah and then with a divine message from him tabaraka wa taala the scriptures they brought the injil the Torah and all other scriptures which the messengers of Allah came in order to guide mankind of their time we also accept and we believe in them however the scripture we should read and practice is the glorious Quran therefore the message contained in Injil and Zabur as pure as it is and before it was interpolated then are clear messages that every Muslim believe in this means that Islam is a universal religion whereby a Muslim will not distinguish that it is only in Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that I believe in rather you believe in all the messengers just as Allah the Most High says la nufarriqu baina ahadin min rusuli we do not distinguish between one and another of the messengers of Allah as they came we believe in all of them however who do we follow and we take model from is the prophet sallallahu alaihi wasallam which scripture do we use in order to worship Allah it is the Quran so wa idha kanu ma'ahu ala amrin another quality of believers In addition to their belief in Allah and his messenger sallallahu alaihi wasallam is that wa idha kanu ma'ahu ala amrin if they are together when they are together with the prophet sallallahu alaihi wasallam on a matter of
common interest. It's not a personal issue. It is something that brings about benefit to the whole community, or the whole state, or the whole country. It equally affects the comfort of the people. If it is set right, everybody will be happy. If it goes wrong, everybody will be adversely affected. So when such believers are together with the Prophet sallallahu alaihi wasallam in discussing matters of public interest, how and what do we do in order to bring about solution to social problem that is mitigating the progress or development of our country? Maybe it is security matter. Maybe it is a matter that pertains, let's say in Nigeria, electricity or economy or something of that nature. So any companion who happened to be together with the Prophet sallallahu alaihi wasallam discussing such issues, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, "Lam yadhhabu," it is not permissible for them or any of them to just sneak away from that meeting without permission from the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. However, hatta yasta'dhinuhu, until they seek permission and their permission is granted, then one can go somewhere for his own personal interest. These public interests supersedes your personal interest. Therefore, you must remain, the companion must remain together with the Prophet sallallahu alaihi wasallam until that matter is discussed and resolution is taken. So if you extend this injunction to our present day and you apply it to the leaders, if you happen to be in a meeting where a matter of public interest is being discussed, by virtue of your position, for example, as a minister in a country or as a director in a ministry, you can't just sneak away without taking permission from the chairman of that meeting, who happens to be your minister if it is a state like Abuja, or a governor if it is a state, or a president if it is a country. You can't just sneak away. He will look for you, he couldn't see you. This is against the rulings or the guidance of the Quran. لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك, Allah says, certainly those who seek your permission, if they have any excuse that warrants or that require their attention, maybe their attention at home or their attention elsewhere to attend for their family needs or their children or whoever, that is a personal need. This public interest supersedes your personal need. Therefore, you have to wait until that is discussed and it is resolved, or else you have taken a permission from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So certainly those who do take permission from you before they go to attend their personal needs, أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله, those are the people who certainly believe in Allah and His Messenger sallallahu alayhi wasallam. فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ, then Allah the Most High now is addressing the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam, that when they ask you, when they seek permission from you, لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ, for some of their personal interests, for some of their personal needs, then فَأَذَنْ لِمَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ, give permission, grant permission to whom you wish among them. وَاسْتَغْفِرُ لَهُمُ اللَّهُ, and ask for Allah's forgiveness on their behalf. So by implication, the Prophet sallallahu alaihi wasallam is informed by Allah the Most High that if he does not wish, he should turn down the request of permission from any other person. Ramadan. اهدني فيه نور لياليه كذا دايم يا
yazaci irin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yana daidai da ko yana kama da addu'an shashin ku wato wanda suke a cikin ku wannan fatu lokacin sahabbai ne aka saukar da wannan aya cewa addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai bane ka hada shi da addu'an wani sahabi ya wuce to ina ga addu'an wani namu a wannan lokacin da an shekara 1000 abubuwa sun tabbata ma'ana ta biyu da malamai suke ba mu wannan shashi na wannan aya shine kada ku kira domin du'a kira ne addu'a da muke daga hannu wajen Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu muna kiran wanda ya fi mu ne ya ba mu shi ma kira shi sa Allah ta'ala ya ce ud'uni astajib lakum ku kiraye sai na ansa mu to shi yasa aka samu ma'ana manya-manya guda farko kar mutum ya dauka addu'an Annabi sun yana kama da addu'an ma sahabbai shashin su da shashi ba haka abin yake addu'an sa daban sannan ma'ana ta biyu kada wani a cikin ku ya dinga kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam du'a kira kira irin ta dan adam ka kira dan uwan ka kada ku dinga kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam wato kamar yadda kuke kiran shashin ku da shashi ka kira mutum da sunansa ka ce wani ko Mu'azu ko Shu'aib to kada ku kira Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya wuce nan shi ya wuce nan wanda za a dinga kira haka kawai kamar dan kamar wani abokin ku ya wuce shi yasa ladabin kiran manzo sallallahu alaihi wasallam a zamanin sahabbai shine su ce ya nabi Allah ya annabi Allah ba ka ce Muhammadu ba da ni ba ne sallallahu alaihi wasallam ko kuma ka ce ya rasulullah ya ma'akibo ka kira shi da lakabinsa na matsayinsa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala ba da sunansa duk wannan ma'anar tana ɗauka da ma'anar farko cewa addu'arsa ba ta daidai da kowane irin addu'a ma'ana ne daidai sannan wajen kirayensa kada a kira shi yadda ake kiran kowane irin mutum shi ba matsayi ne ba wannan ladabin na kira shi ya saukan har na gaba shugabanni bai kamata a dinga kiransu kai tsaye kawai da sunayensu suna da martaba babba suna da matsayi a wajen Allah ta'ala babba wanda ya ba su wannan matsayin babba haka nan iyaye haka nan yayi a ladabtar da yara kar su kira yayansu da suna kai tsaye ba da bane ne to ce wai wanda ya girme shi yaya idan suna da yawa ya ce yaya wani tarbiya ce ta addinin musulunci wanda da yawa yan sai ka samu wani yaron ma yana kiran sunan mahaifinsa sunan sa kai tsaye ya fi yawa a cikin wato yadda ba su sani su haka kiran manzo sallallahu alaihi wasallam da sunan sa kai tsaye ba daidai bane shi yasa sahabbai suna nuna ladabi ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba kankani idan yana zaune yana bayani idan sahabbai suka yi shiru kai ka ce in su ne akan ɗayan su yana tsoron tsuntsun ya tashi idan tsuntsun yana kanka yana tsaye akan yana akan ka baka san ya tashi ba za ka motsa ba dan da ka motsa zai tashi za ka yi ne kamar wato dutse ne wanda ba ya motsa to sahabbai idan suna ga manzo sun kai ka ce wani abu ne akan su wanda ba sa san wato ainihin su motsa ko da wasa saboda ladabi da biya ga rasulullahi idan ku shi ya kira su saboda girmamawa da yawan su sai su ce labbaika fidaka abi wa ummi ya rasulullah mun ansa kiran ka manzon Allah sa'annan mun fifita ka akan mahaifin mu da mahaifin ne ki laraba suna da balaga babu harshen da yake harshen balarabe balaga kuma haka din abun yake duk wanda bai fifita ba zo su san akan mahaifinsa guda da imanin sa da ke ai shi sa imani muke da rauni a wannan lokaci sai a ce maka ga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam sai wani ya ce to ai sunna ne sai ka ce a gidan su ake kira sunna ai sunna ne abinda ake nufi haka annabi yayi sallallahu alaihi wasallam shi ya kamata ka fifita akan abin da kake so ma'anar sunna ne idan ga abin da yake so ga abin da kake so sai ka aje naka sai ka dauki na shine imani shi sa idan ya kira idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabi bayan ya ansa ya ce labbaik kira shine mafi koli na ladabi
ya kuma ce ya rasulullah sannan yace ki zaka abiye ni na fifita ka akan mahaifina na fifita ka akan mahaifiyata to shi yasa su imanin sai babban imani shi yasa su da yawan su samu aljanna suna rai shi yasa su ba sa saurarawa duk wani abin da aka ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam to suna gaba aka ce abdullahi dan uwan Allah ya rahama shi yana aika cikin masu bin sunna sau da kafa da suka tafi makka da manzo sallallahu alaihi wasallam a itaciyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da kansa saboda kar kansa ya bugi itaciyar wato rashin itaciyar bayan an sare itaciyar aka ce idan Umar ya zo wajen sai ya haka da kansa sai ya ce haka daga rasulullahi saboda biyayya kuma zai samu lada saboda Allah ta'ala shi ya ce a bi rasulullahi amma mu yanzu abin ya canza kowa malami ne dan ce ga sunna ya ce ai sunna ne ai musahabi kenan shine mai tafsirin shine mai malami su ku komai yayi sai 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 abin da ya ta su shi yasa Allah ta'ala ya yarda da su shi yasa Allah tabaraka wataala ya ba su aljanna wasu su ma da sunayen su a ce aje a ga wani an bashi aljanna wancan an bata aljanna duka cin sabon rasulullahi radiyallahu anhu wa radu anhu sun yarda da Allah Allah ya yarda su ma Allah ta'ala ya yarda la taqalu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da kar ku sanya addu'o'in sa kuma addu'o'in ku sannan kar ku dinga kiransa da sunansa kadi alamallahu alladhina yatasalluna minkum liwaza Allah yana sane an dawo kan wancan ayat da muka karanta da su har yanzu Allah ta'ala yana hada wannan ayat da wancan yace Allah yana sane da waɗanda suke sallalewa cikin dabara ana cikin tattaunawa ana cikin mitin ba za su nemi izini ba tunda akwai jama'a da yawa sai su dan kauce sai su dan sula sai su dan boye sai su fita abin su Allah ta'ala ce idan shi bai sani ba annabi sallallahu alaihi wasallam to ni na sani inji Allah ta'ala Allah yana sani Allah yana daukan sunayen wanda suke fita bayan ana tattaunawa ta da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga saboda matsayin sa ya maida kun aya ya muna karanta mitin din rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da wanda suke dan sula ne kaga idan kuna mitin da wani minista kuma ana da yawa ai ku bace ba wani aya ba wani aya sai dai kana da muhimmanci aka tambaye ka aka ce baka ka sha kwari to wannan daga Allah tabaaraka ta'ala da kansa yake cewa in kun fita ba ku ga mashi ba to mun rubuta ku za ku ga kuma munafikai suke haka saboda a Madina akwai munafikai da yawa da yawa akwai munafikai wanda ba a gane su ba wai yawan su sun fi musulmai yawa ba sun saji a cikin musulmai ba a iya gane su to sai ga mutum kullun yana tare da musulmai amma munafiki to a irin wayannan abubuwan ake gane su ya ji za a tattauna abin da zai amfani wa al'umma shi ko baya so dama ba al'umma ya yi ta ba ko sai ga sai sulani sai kauce sai guda musu Allah ta'ala ce muna sanar da su alladhina tasalluna min kulli wa falyahdhar alladhina yukhalifuna al-amr wa'adda suke wato ainihin kin al'amarin sa wa'anda suke kaucewa umurin da ya bayar wa'anda suke wato ainihin kuskure ma ga abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi to Allah tabaraka wataala ya ce a kwabe su a ja kunnuwan su a gargaɗe su domin yin haka yana iya jawo al'amura manya manya guda amr hidin nan da mirin zai koma kan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al'amarin da ya bayar nan hukunci wa'anda suke kakkaucewa wanda suke wato ainihin kuskure ba wanda suke ganin ba dole bane to su yi hattara domin abubuwa guda biyu yana iya riskan su yana iya samun su abu na farko an tusiba hu fitna tana iya afkan masu malamai suka ce fitnan nan kashe biyu ko fitna a cikin lamarin addinin su mutum ya kasancewa mai addini da zama to shi addini wata dame shi bayan da yi amma ba damuwarsa ba ce yawa ne je dai a yi sallah a yi sallah mana azumi shi ma zai amma shi abin da ya shafi musulmai ba al'amarinsa ba ne bai dame shi babu abin da ya dame shi in ka zo ma kace mashi ke ranka yadda ga shi wancan kawayen wancan dai ga shi talakawa ne ruwa ma ba su da shi a masu gomal a cikin da duk abin ba zai wuce miliyan ɗaya ba kuma Allah ya hore ce ka rabu da ni ba in san ka dinga kawo irin wannan magana ba ya sani tunda taimako ne na jama'a musulmi ya ce ai haka shi ya zo ya ɗan gaya ba ya ɗan gaya amma yana kusa da yana
yana so ya kara ma alada ya bana son irin wannan magana daga yau kudi ne kawo ta sai ya shiru tunda shine a kasa ko a kira sallah office babba ayyuka sun mai yawa an sa hannu a can an sa hannu a nan an biyo cancan an kunci wannan kira sallah ma bai ji ba ina kasa yanzu daga ya an ba kira sallah ja na shi ka bi ni sallah ne duk irin wannan yana faruwa ne da yawa shi ba za ka yi da musulmi sai kai shiru tunda kai baka kai shi matsayi ba amma da shi ne ya ce a tashi a je sallah ba har ga dole kuwa ya tashi wani ba bai da sallah ba dole ya sallah to kaga irin wannan a matsayi da ya kamata wato aidin a ce ana samun kulawa da addini wani sai Allah ya jarrabe shi rashin kulawan saboda yana sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitina kenan cikin addini wanda shine fitina mafi girma a jarabce ka cikin addini shine fitina mafi girma sai kuma fitina ta rayuwa Allah ya jarabe mutane da rashin kwanciyar hankali irin wanda muka shiga Najeriya shekaru uku da suka wuce zuwa shida wanda ake samun sauki yanzu kuma dai an samu sauki yanzu tunda yanzu kana iya shiga masallaci ba ta wadda wani na'ura ana binciken ka ba daga mutum da katon gemu shekarunsa ya kai 70 amma dan agaji yana binciken sa na'ura kar ya shigo masallaci da bom wata rana wannan masallacin wani dan uwa mai kokari cikin addini yanzu bayan cin sallah duk kuti bayan cin sallah ne a wata jami'a cikin jami'an addini musulunci na kasar to da yake a dan uwa ne mai kokari sai ce bari ya zo masallacin nan sun zo wani taro a Abuja bari ya zo masallacin nan ya magarba sai zo da iyalinsa ta sa niqabi da hijabi ta kasa ta sa musallu to sai ya shigo masallaci aka yi sallah da shi kafin ai sallah ita kuma ta zauna can waje matsayin ta daba kowa ba yar Abuja bace bata san tsarin ba sai an agaje masallaci suka ce ga ta ba ko ta ko ta bace ta kato hijabi tayo ai sani ko yau tayo a gona ba cikin hijabi aka dai sallar magariba cikin dan dan aka gaisa da shi ba san iyalinsa ba aka je aka zauna duk da dai ana zauna din ana cikin dan dan mata dai ta zauna ta kadai ba mai magana da ita ba taba ganin labarin ta ba bata san ma kaidodin masallacin ba aka kira ba aka kai ko aka dan aka korata da yawa aka ce to aje a same ta mana a ce wa kike nema to kaga zuwa tambayan ma ai kaga matsala ce ko dan wani abu yana ita shi a wajen ana cikin wannan yanayin sai ya ce da ni a na ma taho da iyali na amma suna can ba su sha ruwa ba sai shikenan aka samu natsuwa saboda kowa na cikin tsoro kowa na cikin kuma mutum da tijin da kuma kware a gaishe da zakka da kasance bi a ce kawo sai saboda an shiga cikin bala'i liman zai shigo masallaci sai an bincike shi ma dan kada wani abu ya faru kaga ai an kai inda ake wani in ka bincike shi sai ka ji kunya wajen binciken sa amma dole sai ka bincike shi to irin wannan fitina ce ta duniya ko mutane sa hakuran Allah su gyara lokacin dai buka ke jawo irin wannan mutum laifuka ke ja irin wannan fitina laifuka mu a musulunci kuma kin bai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana iya ja maka fitina kala biyu ko fitina a duniya Allah ya addabe ka tun a duniya da dan kwanka dan adam ko kuma a'a fitina ka addini gobe kiyama za ka sha azaba Allah ya tsare mu kowa Allah ta'ala ce a duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba a so a fada cikin fitina domin idan fitina ta zo ba za ta tsaya akan wanda suka jawo ta da ta mamaye ko ina wato fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna allaha shadidul iqab kun tsoron fitina domin idan ta zo sai ta taba kowa ba za ta kebanta da waɗanda suka jawo ta shi ko Allah ta'ala da mai tsananin hukuma sai wannan fitina ta hukuma ga jama'a Allah ta'ala ya raba mu da fitina a kasan da sauran kasashe a abu na farko kenan fitina ko a addini ko a duniya ayusibuhum azabun alim ko kuma Allah ta'ala ya dandane su da azaba mai radadi Allah ta'ala ya jinkirta sai an je lahira ya kama su da azaba mai radadi shi sa ake so kullun idan an ce ga abinda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi to ka aikata idan baka so mu aikata ba kai ta fata don ba za mu iya aikata dukkan abin da ya yi don ba za mu iya kaiwa darajar sa ko daya to sai kai ta fata in kuma ka gama sai kai murna
karka dinga izini wani wani sunna kace mishi wannan abu kaza sunna ne shi bai yi in ya gaba yi kuma sai ya izgile ce kai zai ka nuna mana addini ko ina ka zai kace addini ga wannan izgilanci kai ta fata kai ma Allah da ka dama kace ustazu abin da ne yana da kyau kuma Allah ba mu iko kaga shi ba zai iya ba amma karka zaman to rikita zo shi wancan ustazu kai rikita zo karka zaman to haka karka rikitar da al'amari ka tsaya akan cewa kai ma kana fatan ku in Allah ya ga sai ma kana da wannan fatan ku in Allah ya ga na sai ba ku kin aikata abinda mai binasa amma wasu da yawa sai ka samu in aka ce musu aika za misali gemu aje gemu a musulunci babu sabani dukkan malaman musulunci cewa sunna ne na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da mutun gemu sai ya fito wato ya bashi sai dai ko akwai larura na wasu sanawoyi da muke a kasan nan wanda ba su yadda a bar gemu in akwai wannan laruran Allah ta'ala zai dubi niyyar kai baka lada kar kuma saboda wannan ka shiga wannan sana'ar dan ka taimaka ma addinin musulunci ka taimaka ma kanka taimaka ma kasa kar kai haka sai Allah ya baka lada saboda niyyar ka saboda akwai abubuwa da dama a Makka sahabbai ba su yi shi ba suna da kyakkyawan niyya Allah ya ba su lada kafin ai hijira ba su yi sallan jami'i a cikin Ka'aba ba ba su yi ba ba za su iya ba bai ba su bane amma ba za su sai Allah ya ba su lada saka akwai kuma da dama wanda kai ya maka hanga ni ya maka karfi na mu ya maka karfi to wayannan sai a miƙa ma Allah amma kana dan kasuwa kana da kasuwa a wuce kana da yau to a cikin bankin ku ja kai da Allah yau mutun hawo yadda ta barin gemu to kaga wannan izgiri ne in kana so ku washe gemu ka war gida ba ke da ba kuna cin mulkima da ita kana so kullun ka zanto dan shekara 30 bayan ka kai 65 to sai kai ta yi kana nan a musulmin ka amma karka tsangwama kace kullun sai abin da gemu to gemu shi ne abi kaga wannan izgiri annabi sai sai shi yace a bari haka dukkan abin da annabi sai yace a bari kada kai ja in kai ka gode ma Allah idan baka yi ba ka girmama masu yi yau masu shi ke da zaran kai wata lafazi sai ka faɗa cikin munafukai saboda matsayin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to shi sai Allah ta'ala ce akwai fitina akwai azaba mai girma Allah ya raba mu da kowanne daga ciki now Allah is discussing the honor the personality of the prophet sallallahu alaihi wasallam he is different from any of us He is a special servant who should be given special who must be given special regard Allah says do not make the calling of the prophet's name among yourselves just as you call one another one of the interpretation of the verses or don't consider the prayers or the supplication of the prophet sallallahu alaihi wasallam as ordinary as yours his own is special therefore in the light of this whenever you are addressing the prophet sallallahu alaihi wasallam make sure you address him properly do not just call him by his name muhammad wal iyad billah raza call him rasulullah oh ya rasulullah oh messenger of allah oh ya nabiyullah This is how you should address the Prophet sallallahu alaihi wasallam because of his honor with Allah the Most High. He is not like any of us. You see even human beings now if you are to address a soldier to the level of general or even ordinary soldier who is maybe sergeant or something of that nature you do not call him sergeant you just say Abdullah like those junior officers he will deal with you because you do not give him his regard if a letter is written to your director or a senator it is not written distinguished senator this he will say the letter is not for him it is not meant for him because he is not addressed as senator even if he rigged himself to that position what more of the prophet sallallahu alaihi wasallam who has been chosen by Allah the Most High and appoint him as ar-rasul to the whole universe so therefore it's an act of disobedience for a muslim
to call the Prophet sallallahu alaihi wasallam by his name ordinarily, as you can call your friend. You must address him as Rasulullah, or Ya Nabi Allah, or Ya Rasulullah, or Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and he must be followed by that sallallahu alaihi wasallam. كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. Still on the issue of discussing a matter of public interest, Allah the Most High in the previous verse informed us that none should sneak away from the meeting with the Prophet sallallahu alaihi wasallam until he asked for permission from him. So Allah says, Allah knows those who slip away among you, liwadan, under the cover of others. If there are so many people attending the meeting, hardly can you be identified if you absent yourself, then person will just sneak away without anybody noticing, without the Prophet sallallahu alaihi wasallam noticing his absence. So if the Prophet sallallahu alaihi wasallam did not notice, Allah the Most High, who knows the hidden and manifest, Allah the Most High knows, therefore Allah the Most High knows that person absented himself and his name has been written among those who were disobedient to the messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. فَلِيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ عَمْرِهِ. Therefore, this is an act of disobedience. So those who oppose the command of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam should be careful, should be aware that أَنْ يُصِيبَهُمْ fitna. List fitna, tribulation, crisis, trial, or calamity befall them. Awisibahum adabun alim, or a painful punishment befall them. Fitna here refers to either fitna in the deen, for Allah the Most High to make one to be astray, to be led astray, and to be a munafiq instead of a sincere Muslim, then he will take another different camp from the camp of the Prophet, different from the camp of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. This is the greatest fitna. One live in this world as someone who is munafiq, he dies as a munafiq. That is the greatest fitna, because in this world is anger of Allah, in the hereafter is another anger of Allah subhanahu wa ta'ala in the hell fire. So anybody who opposes the command of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, any of his sunnah, if you cannot implement, you should be aspiring, you should be hoping that you should help that iman to be implementing that type of sunnah, but not even leveling those who implement the sunnah as extremist, or those who are backward, who do not know life, or something of that nature. So if you do not implement, just keep quiet, be aspiring that your iman will reach that level that you can implement it without any difficulty. And to see bahum fitna, or to see bahum adab, another form of fitna is the calamity of this soul. Trial that you will not be comfortable, no peace of mind, no security, no this, no that, and so on, just as we passed through sometimes ago, whereby some people have started praying with their wives at home for fear of a bomb, because you are not secured in the mosque, not secured in the market, not secured in the office. There is nowhere you are secured. Therefore, people have started absconding themselves, absconding from going to office. Some have started stopping going to the market because of fear of what may happen. Maybe bomb will be detonated and then all of them will die. However, this type of fitna, alhamdulillah, Allah the Most High brings about security, alhamdulillah. We ask Allah to give us more of his security and peace in our minds, peace in our places of worship and our country in total. Ramadan.
dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai nawa properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar nawa properties limited sun hada da nawa properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan nawa industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP 16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wusai Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988686 ana iya samun mu akan 0808255599 ko ko akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited